Salamu alaikum. Ema. Dawa kana nan? Jile. Hey. Likitan likitoci. Ashe na gani ka? Wallahi ina nan. Amma baka da cici. Saboda ka je ka rike mini kudi shine ka gudu na da gani ka. Oh, ba haka bane wallahi. Abinda ma ya kawo ni kenan wallahi. Allah da baka shigo ka zuna dai. Da baka da lafiya da bai je kanka ba. Wallahi ba haka bane. Da baka da lafiya da bai je kanka ba. A'a ba zan zo wallahi. Dama abin da ya kawo ni zuwa ne na baka hakurin kuɗin ka dan Allah ne. Hakuri? Wallahi ban samu kuɗin ka ba. Duk kushi da kina yi mata idan yi buki. Kaga wata na 6 kenan bana kushi yanzu ba a biki dan Allah ka hakuri na samu Allah zan kawo. Naira 6,000 nawa? Kai hakuri ka san ina. Yau wata daya da wani abu bai ka hakuri ba. Kai hakuri. Ka san ina da shi zan. Bai so abu da zai sa a tana kai ki police station. Wallahi da ina da shi ka san zan karbo in kawo maka dai ma ai mun zama daya. Ka san ba zan cinye ma kuɗi ba. Dan girman Allah ki hakuri. Ki hakuri. Na ci 10,000 ne ko? To nan 5,000 ne. Allah ya kai mu da daddare ba sallar isha sai. Akwai hanya. Akwai hanya. Allah ko? Wannan kudi 6,000. Zan bai miki shi gaba daya. Ka ban mun. Amma za ki raka ni wani guri. Za mu je zai shirya wani plan akan abin ki kudi. Idan mun je guri kudi zai fita. Bani. A wai gara. Aha. Na gane. Zilan kenan zan yi amfani da kai na shi kudi a wani. Shi kenan bari ku leka. To abin da isa kenan. Na ce dabin da ya kama zan baka. Hakan ma sai ka ba su. Hakan ma yayi. Hakuri za su yi dabin da na ba sai a rarraba. To dama ai me rabe bayan da za a yi. Wa alaikum. Amma alaikum assalam. Shi goma. A'a. Allah sarki. Barka dai. Kwana biyu. Ya kokari. To madalla. Ko mana ki zauna. A'a ko mana ki. Ni kujera ta kansila magare ta mata ce. To ba komai. Ba komai. Lafiya kalau. Ya kokari. To madalla. Ke ma duk gari ya dauka ana ta yaban ayyuka. To kiyo nan ne kika to ko? To nan ma baki sire ba. Wallahi ki gama magana amma police station start. Allah baka yi saka zo ka hada samun hadanya a bakwar gidana ba. Ka gama sai na kita station. Na me ne? Wallahi sai na kita police station. To wallahi. Wallahi sai na kita station. Wai me ya hada ki da shi tukunna? A kuɗi yake bi na ne to dama na ji an ce kana taimako shine to na. Aiki na kenan. Yana taimako. Musamman irin ku. Ki gama magana wallahi sai kun je station. A'a to kuma na ne tun an zo nan. Abin da zan gaya maka ma kaga kan wannan. Allah sai mu je kotun Abuja da kai. Baka isa ka tare mata fada nan ba. Ni kuma baka isa ka zo ka tada hankalin ta nan gurin. Idan kai da ka fi karfin hayaniyan nan da shi. Ni ba zan tada hankali. Daga nan police station straight zan tafi. Ba ta nan. Mu da kana. Nawa ne kudin nasa? Gida mun nawa ne ke bin? 12,000. Kuma yanzu kai dan baka da kirki akan 12,000 ka zo kake nema ka bata mata rai. Wannan ba fada ka bane kada ka shiga. Ka bari dole yani nan. Ai Allah. Kaga da ka daure wannan. To kwara ka samu makami ka sare ni. Kwarai. Ke dan wanki ne da ma kika ciki ka tutan da kika cinye mun kudi. Ka ga 15,000. Sai ka ga tanki a nan garin. Ka kirwa ta ne. Ka gama rigimar kan baka kudin ka. Kuma tan da zama tunanin kan gigita maka rayuwarka. A kirgo 15,000. Rike na. Ki ba shi 12. Ki dubu ku ki hau kabu. Gashi zan baka kudin ka. Sai kuma ka koya. Arziki kauna da kudin wala da rasha. Ai, da wala. Kai. Bewar Allah jari. Ina zuwa. Bilai. Ina zuwa. Bilai. Ina zuwa. Do. Bilai. Do. To ai ke an yi tuya manta da albasa. Me ya faru? Ta nace sallamar abin da nayi kamar yaushe ne. Dan saurare ki. Za ta dan Wannan abu?
Yaushe za ki bullo? Ko yaushe ya shirya. Yau da magariba bayan sallar Ke maganar kannan kurege. Nan da an jima kenan ko? Da magariba. Nan da an Eh jima. ba sallar isha'i. Adalla. To. Adalla. Sai na zo. Ya- Na ne bangaren ɗakin ka. Ai kina shiga daki mai fasta ta dan takara hoto na ne. Hoto na ne da na ci zabe na sa aka raguwar fasta. Bari sai na dawo. To sai kin zo bilai ta dan gora bilai lai bilai alale take. Allah bilai ki. Sunanta kalata. Kala sunanta. Ranka daɗe. Bilai ya. Tambayar da zan ma. To. Yanzu wannan naira 15,000 ta ina za ta fito? Ina ruwanka. Tambaya ne. Sai ke jarababban jarababban wuri. Inda na kyale ma kai za ka bi ta. A'a ka san ba ma haka ai ranka daɗe. A da jaza ba da ba. Kana shige min fa kan harkoki na. To na daina ina bi sawa ina ka. Kana min bi ta da kullu ba kan Na ce na daina zan rika yin ba ruwan kaɗan. inda ta shiga ta nan za ta fita. Au haba. Allah. Hai. Kai wannan dabarar taka yayi wallahi. Yayi mana. Ko za mu koma ne? To kuma da sojoji ka sai ka bai baya bayan ko. Ni kadai na taho. Kin ga da sai da na sake shi kudi ya fita. Na ga. Da iska ne. Bari ai muka. Ai wannan kasilo di da iska kasilo kenan. To ni ba wannan ba ne kawai na dauki 6,000 ka bani kuɗi na kawai rago wannan Banga ce. banga magana tana. Ka dauki nawa kake bi na zaka ce mun baka gane ba nawa kake bi na? Amma kai kire na mini wayo ma. Plan na kire ko plan na ba. Wayo kire ko wayo na. Wa aka je aka samo kuɗin. To kuma wane ne ya sha kudi ya sa ji? Kai ka san ko wace ce Zulai? Na sani wace ce. To wallahi ka bani wannan 6,000. Da Kai. dama na ba. Ina liman. Liman ai tunda aka da sallah ya tafi gida. To ai kai ma wakilin sa. Ƙwarai kuwa. Shi ke kuwa. Ladan wannan makarar a wannan watan sau nawa aka kai gawa a kanta? Sau hudu ta ɗauka. Alhamdulillah. Kudin kwana biyu aka bani. Kudin guda biyu kawai aka bani. Eh haka ƙwarai kuwa. Ai Alhaji ɗaya ɗan gidan Malam Iliya ne da ya rasu. Kuma ka san mahaifin shi ba ne. Sannan ɗayar kuma marainiya ce. Hawainiya ce. Na ce ladan hawainiya ce. Idan marainiya ce me yasa ba ku bata ba ita gawar? Idan aka bar gawa a gari jama'an gari duk ta dame su har kai Alhaji. Ai sai ta dame ku. Ashe ka ce gawa ta yi jama'a. Alhamdulillah wallahi gawa ta yi jama'a. To alhamdulillah. In dai yadda ka ce ta yi jama'a me yasa a cikin jama'ar ba a samu wanda ya biya ba? Alhaji da wanda ya sallaci gawa da wanda ya raka gawa Alhaji. Ballantana kai ɗungurungun da ka sai makara ka ajiye a kai gawa makwancinta Alhaji. Ka fi kowa ladan Alhaji. Kai ladan. Ladan. Na'am Alhaji. Ba wa'azi na zo kai mun ba. Kuma na san abin da na sani kai baka san shi ba. Domin ni harkar kuɗi na sani. Za ta yi. Ko ba haka bane? Ni na san harkar kuɗi. Na kuma san menene kuɗi. Ka fahimci abin da ke nufi? Shi yasa ma na cire kuɗi na masu ciwo. Har 500 na sai wannan makarar dan ta rika kamun kuɗi. Idan ba a samun kuɗi me zai sa ni na je na sayo makara haka kawai dan neman masifa? Kai? Alhaji baya aikin lada, sai dan a samu alheri. Ni ina karuwa da shi. Da me za a saya in ita makarar ta mutu? Baka san mutane nauyi ne da su ba? Inna lillahi wa inna La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ka ta karkare ka dauki kalmar larabci ta ashar ka zagi Alhaji da ita amma tur da kai wallahi. Na ce me daga Allah muke daga Allah kuma gare shi zamu koma. Dukanmu. To Alhaji to me ya rage? Kai ma wata kiran a kai za a dauke ka makaran nan Alhaji. Wa ni? Ka wuce haka ne Alhaji. A kai. Alhaji ya Allah sai dai a sa Alhaji a mota ba sa ta tura wallahi na ji. Ka ji tsoron Allah idan garin nan da ba. Ka ji tsoron Allah idan gari. Allah a wannan garin da ba wanda zai dauke ni a makaranta. Ladan ka bata min rai. Ka taba gani na haka? Da mun baka tambo ni bane wallahi. Wallahi baka tambo ni ba. To ka kaga idan gari. Kai ladan. Alhaji kana magana taimako. To Alhaji baya taimako. Baya taimakon masu taimako. Idan gari zaka ja mana masifa a kasar nan idan gari. Zaka ja mana masifa a garin nan. Tana ina masifar? Ai ban ta zan. Kai
Allah na tunkari na ga masifar kun ta zan yi. Allah ya shirye ka Saboda gidan san gari. kuɗi irin nawa. Allah ya shirye ka. Ladan zaka bada kuɗin makara ko kuma zan ki makara tafi da ita. To wannan duk yanda ka gani ni ba zan kaga za ka ɗauka ka ɗauka. Aikin Allah ake. Aikin Allah ake. Nura, Ina jin ka. anya wannan harka akwai gama kuwa. Ni ba ina ganin gaskiya tun da muka kashe kuɗin nan babu wani wanda ya zo ce zai ta hannun jari ko na naira 10. Anya ba za mu tattara ina mu ƙara gaba kuwa. Ina ganin haka za a yi. To idan kuma muka tafi ni kuɗi na da na bada jingina gida ya za kenan. Ai kuɗi na ne ko? To dan wutar ciki, ce aka yi ma gida za mu koma, ba ƙauyen gaba za mu koma ba. Okay. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Ya. Ya kai. Albishirin Goro. na zaga garin nan gab billahi allazi la ilaha illa huwa akwai masu kuɗi a garin nan Allah Masu kuɗi mu gani mana a ƙasa, mu agaya mana masu kuɗi, inda da masu kuɗin in har abin ya ratsa su yadda aka kewaya da abin nan suka zo suka ga uwar kuɗi, ai zuwa za su yi su saka hannun jarin su. waye yazo ya ga kuɗin nan ba wanda ya shigo ba ka bari mana a hankali ko da mutum ɗaya ne muka wa alaikum salam Bismillah shigo. Shigo. Samu ku shigo yawa. Samu. A tafa mu ga. Zana. Yawa. Lafiya lau. Labari ne muka ji a cikin gari. yawa To ba mu gane kan maganan ba. to So na ga ya kamata mu kawo kanmu saboda mu tambaye ku kuma na bayani. eh ce wai akwai baki da aka yi. Idan mutum ya bada naira ɗaya, Eh. za a ba shi naira biyu. haka Naira biyar, naira goma. haka 500, 1000. haka Shin me gaskiyar maganan ne kan? Abin da yake faruwa shine idan ka ba naira 1000 za a baka naira 2000. In ka zuba naira 2000 za ka ɗauki naira 4000. Amma fa sai bayan sati ɗaya. Ka gane? To haka tsarin mu yake. Wai yanzu kana nufin na bada 1000 yana da 2000? Insha Allah. 2000 yana da 4000? Kwarai kuwa. bugu da ƙari ba sai ka mana aikin komai ba Yawwa. kana zaune in ka ba mu gidanka za ka tafi ka ci gaba da kwanciyar ka Yawwa. mu je mu yi maka wahala mu je mu ta juya kuɗin sai mu zo mu kawo Nawa ka zo? Na zo da kuɗi mana. Nawa ne? Kuɗi na zo da shi mana. Akwai kuɗi. Na zo da naira 2000 ga Eh? 2000 na zo da shi wallahi. 2000. Ƙarshen wata ne. Dubu Ƙarshen nawa? wata ne. 2000 na zo da shi. 2000. Me? Da san ƙarshen wata ne. Wani irin 2000? Wa zai harka 2000 da Allah ne a magana? Haba. Maintain mana. Da kai mu fara da 2000? Maintain. Ƙarshen wata ne. Kai. Yawwa. Kawo. Bismillah. To shikenan sai ka ɗauki hotonsa kai kuma ka sa sunansa. Ku yi aikin. Da sunanka? Sunana Ma'azu. Ma'azuwa. Ma'azu na Liti. Ma'azu na Liti nake. Sa su. Isa ne a nan wuri. A nan ƙasa? Kai sani mai kyau don kada mu zo mu gaba irin naka bane. To. Ka gani? Yawa. Shirya ɗauki ka hoto. Okay. Kamar lamshar da aka mai. Da na ga dariya za ka yi. So da gane ni. Saboda ai mu tabbatar da kai ɗin ne kuma ka san mu Wani ba zai zo ya karɓa kuɗi na ba. Wa zai Wani zo? ba zai zo da suna na. waje da karɓi kuɗin ka. Kai ma mutum gina ne. Ko a kuɗin ka ne ka tafi. Ai da Hakan na tafi ba wai sun tafi ke fa. Kawai an yi da kama ne. To tashi ka tafi. ma'azu mai kace ka Ma'azu Liti sunana. ma'azu Ma'azu ne. Gaskiya ba za ta samu. Saboda me za mu ce mu tara uwar wahala. Wahalhalin duk da muka yi mu bar garuruka a wajen nawa mu zo mu buge a 2000 a 2000 suna kawo mana 2000 1000 me za mu mallaka a cikin wannan harka. kuna da matsala wallahi shikenan kawai mutane ba su san wannan abun fa aka shigo masa da shi. Kawai sai su ɗauko dubu ɗari su zo su shiga yanzu da yawa mutanen a garin nan kallon mu suke mai yan damfara To ɗan me mu ba ƴan damfara ba. haka ne mana Ha? amma Ka yi magana ɗan damfara ɗan me kai. kawo kuɗi na ma nake gidan gado ne fa gaskiya a canza shawara to ni dai gaskiya yanzu yunwa nake ji kaga 2000 nan ni za ta ma amfani. Ɗauko cokali ka zo ka gudare mu. ba sana'a yi muku ba kawo 5,000 kuna da yana Harkokinsa yake fita yi shi yasa baya so mu bar garin nan. haka ne wallahi ka san mayan mata ne ni kudi na kawai nake je wallahi a garin nan ku kun mayan
kaman kwar gidan nake ji. Abin da yasa kika ga na sa yaro na ita da janareto. Ai kurin da mi dogon zango. Kware. Ya. Ya. To. Daki. Ai ba kya wuce. Ba ki da bukata kya wuce. Wallahi ina da bukata dama ga ma da dubu yazo kuma ka ga da ko kaza. Abin da nake so da ke. Tunda na riga na biya bukata ta. Duk bukatar da kike da ita ki faɗe ta. Ni kuma insha Allah zan biya miki bukatar. Maganar kadar maulidi. Ba kaza ba sai da ce kaji. Dogo guda zan turo miki. Na ga dade. Ya. Kira. To. Na zuwa. Wane ne? Ciya mun. Ya? Ciya. Sau nawa kira? Cik. Kar ka daga. Kar ka daga fa. Kar ka sa ta bare kar ka daga na ga maka. Wa ma cikin Allah. Wai me yake faruwa? Ni ba san me yake nufi. Na ga sai kiran ka aiki. Abinda nake so da ke maganar visitor. Ranar Lahadi ko? In Allah ya kai mu da me zan zo a sai mata sai mu je kai. A sai mata complex ko? Da madara da. Complex da cibuto. Da ice cream ko? Duk chocolate muka hada ba da. Hadda filantan. Komai ma. Allah mu. Shi Ya fa ƙara kira. Ya fa ƙara kira. Ina zuwa ne. Ina zuwa. Ya. Kira shi da to. Allo. Allah ya taimake ka. Allah ya daɗa ma girman ranka ya daɗe. Me yake faruwa a garin ka na ji ne ana ta faman korafi baka ba da komai. Wallahi ranka ya daɗe wato wasu irin mutane Allah ya haɗa ni. Da abin da nake ba gani suke ba. To ka ji abin da isa ke na ranka ya daɗe. Su tunaninsu idan gidan mutum daga nan ya kama zuwa goro, to sai ka daɗe mata shi. Sai kai masa daɗe, ka kai masa abincin da zai ci cikin gida har ma ka kakarin ki ɗauka kana bashi a bakin su. Ina zuwa ne. Wani abu. Hello? Ye? Hello? To. Wani abu ne an haɗa ni da ciyar. Allah ku ka ji dabin da nake wa mutanen nan. So ba su sama ne musu. Wai me ya faru ne da Allah? Ba yanzu ke a cikin maganar nan an sa da ke. To ki ga nan na gama da ki. Na ce malafar ka ji yar banza mai kaddi muna. Wai ji. Wani abu ne ya faru tsakanin ko ko ya kai. Rashin kyautatawa ne tsakani da Allah. In dai ta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ga ai. Wallahi baka kyautatawa. Tun da ni aka yakin neman zaɓe aka yi zaɓen nan ka ci zaɓen nan amma riga ta uwar garken kenan wannan har yanzu ba ta. Amma kai ba ɗan kirki ba ne kai ma butuli ne kai. Dole ne in faɗi. Yanzu da abin da ne maka kai ma ban burge ka ba. To me kai? Sau nawa na sai maka takalman ruwa? Takalman ruwa? Takalman ruwa sau nawa na sai? Ya san kwata zan yi? Ka sai mun takalman ana ado da takalman ruwa? Allah ya tumar ka sai ta da tilmin ganin gurin. Allah sai ta da. Kwaya ɗaya? Ni ba kai mun ba kai wa dangi na ba. Ka zo amma wata ta zo nan kana wani abin nan. Ai dole ne ita amma. Kana da lambar kansilin lafiya? Kana da lambar? Sabiyani kansilin lafiya. Tun da baka karɓi waya ta ka ce ka karɓe wayar da ka siya min ta a ciki ai a cikin layi. Wani rabin ka ɗebo ta fi cikin. Ka daina faɗar. Dole in gaya ma. Sai na mare ka na mare banza da gigi ta da gigi ta. Don ka mare ni na san ka mare. Nawa kai mun kai da ai da me kaɗi na namu. Allah sai na mare ki. Bohol fa ka saka nawa kai. A gaba na fa. Boho na ce mata boho. Na ce mata boho. In fa ta bare ni tare za ta. Allah sai na bare da. Me ka? Yau ne ranar karɓarka ne? Yau ne rana shi kudi. Duba mana Emeka yau ne? Na cire. To bari duba. Emeka Nandi. Yes. Ka san akwai Emeka akwai Emeka. Ni ka dana nan. Emeka Nandi. Nandi. Shine ci. Yau na zo. Kuma wancan zuwa na gaya maka abu da kusa kun ba da gaban mai unguwa mai gari baba ne ba. Ko? Wallahi ba mu ai munafiki ne mugu ne ai macuci ne mai unguwa da kuka shi macuci ne
Ko? Nasu shine. To mu dai mu sani mu dai abin da ya kawo mu shi muke. Ku ne kada mutane arziki a nan. Ba ruwan yawa. Yanzu abin da zaka yi kirga dai tukuna. Ka tabbatar da kudin ka sosai. Dubu goma. Dubu goma. Yanzu bari kana sa goma ne. Okay. A'a zan karo da yawa. Okay. To ba matsala. Yanzu wannan ka je ka zo nan. Kaga. Idisa. Ka karba. Za ka sa hannu. Na saka ka. Za ka sa nan ba. Dora ta nan zai fita ne. Ba fita. Ina ne sassa nan. Nan ga sun nan ka ba ga sun ka nan ba. Ka yawwa. Ka ga yanzu ka karbi kuɗinka wannan da ka zo a kenan. Wannan ne kawai na duka wannan ne kawai na duka. Sannan kuma ka kawo mutum muna so in ka ci gaba da kawo mana mutane ka zama eja namu. Duk mutum ɗaya in ka kawo kana da naira 1000. Wata ta yara. Duk mutum ɗaya na kawo. Yes, each one person. If you bring any one person, you get 1,000 naira. Yes. Zan kawo da yawa. Yes, yawa. Yanzu. To tashi Ranka dai ne. Me zai hana? Idan mutum ya kawo 100,000 nawa ne? 200,000 kenan. Wanda ya kawo 200,000 nawa ne? 200,000 kenan. Wanda ya kawo miliyan ɗaya nawa zai bashi? Miliyan kenan. Idan na kawo miliyan ɗaya za ba miliyan biyu? Mana. To a kika mini miliyan ɗaya nan a ara mini. Zai kawo zai sai da kana zai kawo muku miliyan ɗaya. Kai Emeka. A bani miliyan biyu zai kawo miliyan ɗaya na sai da kana. Emeka tsaya. Tashi ka tafi da Allah akwai mutane da dama wanda suke jira. Tashi ka ji idan ka dawo ma sasantawa. Next. Tashi ka ji. Kushen ni na za ku sen. Ba sai mutum ne. Kuna za ku sen. Gaba da ku sen ni na saya. Ana na sai da kana. Ba ni. Ke na da. Sai zo. Next. Ya gari? Ya gari. Ina wani rabu, Ina wani rabu. Ka zo wajen wani rabin ne? To zan zo gurin ka ne? Na ce zan zo gurin ka ne? Ko ka kana kamar wanda zo gurin ka? Ce ka zo wajen wani rabin akwai wani alƙawari ne da kuka yi da shi ko kuma akwai wani tunanin wani abu kai kowa duk gari an sa mutane a gaba kawai kowa ya tashi ya ji bai karya ba sai ya ɗebo takalmi ya zo ƙofar gida. Hey kai ni ba mai saci ba ne. Wani abu ka zo nema? Put your eyes here ba mai saci kana magana banza tukun tashono ni na sai dai ba kudi wani rabu kudi ba na shi ya bani ba. Ima. Honorable. Ranka daɗe. Kai ne kana zira sai an yi albashi a lokacin gwamna baka wannan. Ka gani nan ka san ba kare mutum. Ema. Lengi time. Oni lamu. Kwana biyu. Wallahi nasi. Ya kokari. Magana na zama. Ka dauna dai. A wannan. Kwana biyu. Yau ba ka gana zo da ba tule ba. Correct. To ka san Hausa na cewa susu da na ruwa na same shi. Idan ba ya ja ruwa. To ba cinka. Abun da ka fada to bai same mu ba. To ka ce idan na sa kudi na wa bai zan shi ba ko? Ni na maka zancen nan. To baki da sun zo wannan magana. To na ji yanzu na kaga kudi da an bani. Yanzu an bani a gurin su. To wanda ana ce gada bashi. Wai su suka baka wannan kudin? Kai tashi da kanan. Tashi da kanan ka ban. Komo da kanan. Ema. Honorable. Kai. Allah sarki. Honorable. Ema. Honorable. Ai da ka yau ka zama abokina. Daman Allah ya haɗa jini na da kai. Allah bai Dama ne ba taɓa yi ba. Waye yanke ne ya haɗa jini. Akwai ƙauna tsakaninku. Akwai ƙauna da soyayya tsakaninku. Sai ka rinƙa masa sharri. Yanzu ina zuwa nawa ka basu suka baka wannan kuɗin. Kaga na basu haka. Na basu 5,000. Sun bani 5,000. Na ba da 5,000. Na je na bashi gaje. Ka shana da bani. Sun ribanya maka 5,000 a kai. An kara mini 5,000. Kana nufi ka gane
ka san Hausan ne hiba ta ishe an kara mai 1000 ya ba da naira 5,000 ne sai aka yi mai ƙarin naira 2,000 ya samu garaba sa 5,000 to ina zuwa yanzu misali ne idan na sa 100,000 nawa za su bani idan ka sa 100,000 za a baka 200,000 200 ta bani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ji mutanen nan to ina zuwa zan tambaye ka yema su ko waɗannan mutane me isa ko wace irin dama suka samu suke ƙarin kuɗi irin haka kamar yadda kai bayani to ba akwai wurin da ana ce ana taimako ba to wannan mutane ba wani abu ya kawo su nan green ba sai dai su taimaki mutanen gari ne to su taimake ni to su bayan mutane waya ba su taimake ni ha yakwa honorable ka sani kai ne sani kanka ne talauci yana mutane kanta ni kai na yi mun kanta kai da sauki ko nawa ne ban kai da sauki dai me ka sani na rashe da ala yanzu idan ka dauki mayan karfi ka dauki mayan karfi ka dora jikin wannan ala zai maka lese bude dole tare da dole ka ga an ga talauci nan amma ba zai ka ga talauci ka gani ke tare da ka gani kai ka ce ka gani a dade ai dole an faɗa gaskiya abin da bi ba na kyautata ma kenan kana kyautata amma yakan yi kaɗan da bani shawara ni dai ina da burin na ba da 100,000 ko in ka tashi to za a doka wannan 100,000 gaba da su duka haka ba ha za ka je ka ajiye a cikin ofis haka kai idan ka ajiye 100,000 tafiya naka a garengari na waye garengari na waye kurukuru zakara ya yi kara ka san da yake hausa tasu ba aje ana zuwa za a dauki 200,000 cash for ground a mika maka yanzu me mafita na ji kana za ka zuba kuɗi insha Allah amma dai ba kuɗin da ciyaman ya turo a wa jama'a aiki ne za ka tura ba ko a gidan kwan a ba a gidan kwan ba ai gaskiya ne ranka daɗe wannan kai amfani da naka ne ba wanda aka turo a wa jama'a kai in za ka bi ni ka bi ni ka ga baki siki in za ka ɗauki shawara wannan baki siki shi ne ba wannan ba kauna ta kake ba Allah baki siki Allah ba kauna ta kake wannan kuɗi ne da aka turo ai wa jama'a aiki kuma ka ce za ka ɗiba ka shigar da su abin da nake so da kai na su yan jagaliyar siyasa da muka yi ta'amali da su har yanzu fa suna nan suna tashi haka ne kuma in ne ma turan su kasan duk wurin da suke bi za su Allah sai su sare ka da adda shine dalilin da yasa na ki barin wurin karan kai daɗi dan na san ina barin wurin ka kwana na ya ƙare kuɗi zan ɗiba sare nan ne dabin da naira zan ɗiba kuma Allah za ka yi musu. Thank you very much. Ai yanzu ka riga ka zama abokina. Ka zama friend ɗina. Abinda za mu yi daga nan mu je shagalinku in karɓa maka samo. A friend of Kansala is a Kansala. Go to the shagalinku I will buy you kwama. Kwama ba? Kwama. To kaga alama nan dina zai tashi. Dakata da. To nan baka gani ba? Dakata da kuma. Matana an doke wuta. Sai ta aika yaro ina kwanci a daki. Ta ce ya je ya dauko fitilan kwan. Yaro ya zo ya kama nan dina daga ce mama fitilan kwan yayi nauyi akwai karazu da yawa. Na ce kan yaro ba fitilan kwan bane kashi nan ne nan dauka. Ka je ka nemi fitilan kwan. Ta ke Amerika fitilan kwan. Ka shiga da ita ciki. Za mu je na shagalin ku zan karɓa mar. Wannan nan na ba ƙaramin burge ni ba. Mu je shagalin. To fa sai a hakuri domin sarki goma zamani goma. Wannan gaskiya ne. Ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya ne. Yawwa. Kowa ina sana a garin nan irin wulakancin da ake mana a nan fadin nan. Wannan gaskiya ne. Giri-giri sai an faɗi magana. Giri-giri faɗi magana sai ga ana neman a yi mana bore. Wannan gaskiya ne. A yi mana wulakanci baki. Yanzu ran nan
Jaura ne yazo gurin nan. Ina magana ina maiwa. Wannan gaskiya ne. Ma sa ai shiru ka yin shirin. Dan wulakanci. Wannan gaskiya ne. Duk irin waɗannan abubuwa da suke fitowa daga inda suke fitowa, din na zo hannu na gane. Allah ya hukunta. Na dau hannu na gane daga inda yake abin yake fitowa. Haka yake. Sai an faɗi magana a warware ta. Kullum a dinga zuga wuta a zo a yi mana iskanci a nan. Wannan gaskiya ne. To ba zai yiwu ba. To da wannan nake. To. Har da cizo na ku? Har da cizo ko? To da kai nake. Da kai nake. Ko ba isa bane? Ko ba isa bane? Tuba liman yake. Ni na isa ce ba. To da kai nake. Duk wannan magana da kai haka ce je ne ku? Liman ka a sa aka yi jiri rubutu ba. Daga yau ɗan rana kamar ta yau na kwaɓe ka. Ina da shi. Allah ya taimaki sarki. Yalla ba ya mace ne. An gama ran. Ta tafi. Allah ya taimaki sarki. Ko masa lorin. An gama ran. Ko masa. An gama ran kai da. Kwaɓe. Tarin ma ina mu. An gama ran. Cika. Dama ba na manta ni ba ka rubuta. Wannan gaskiya ne. Kada shi akan. Ko da shi bi kumin su mana. An kumin su. Maganar zancen sallah ka kale ma hular. Ta uban ka ce hular? Allah daga so kamar aka wannan wannan a maganar zancen sallah matsalolin malhabu kai malhabu wannan tarbin na ce ka dinga sassauta kanka aka garas wallahi sai kai hannunka yi rauni sarki na sarkin fara Allah ya taimaka na masa rauni an gama ran kai yawa malamai sai da shi koma can gurin sa da koma can gurin sa na da kurin koma can gurin ina da bayani yalla bai ka cire ni to alhamdulillah to dama an ce komi za ka yi ka faɗi gaskiya don komi ta ja maka ta biya to ni ta biya man cire ni da aka yi akan wannan tun da yake ni akan gaskiya na ne kuma shi rayuwa baka taba jin an ce yau gaskiyarka ta kare ba sai da ce ƙaryanka ta kare to kai gaskiyar ta kace ta kare to ta kwata kuwa daman tun da naji an ce za a yi taro kuma a kaina za a yi wannan taro to ni daman naji a jikina to don haka na tattaro kuɗaɗen da suke hannuna yawa kamar zakkan shi wannan Alhaji Sallau da ya bada da kuma kuɗin da aka tattara na siyan tabarmi na masallaci da me kuma da butuna na masallaci da me kuma to da su kwabo bai ciwon kai ba yau shi ya ma ciwon kan na kai sara to ya ciwon na kanka ya sara yanzu nan wayannan su ne zakan Alhaji Sallau wayannan su ne kuɗaɗen tabarmi da butocin da aka tattara wanda za a sa a masallaci to ga su ko bai ciwon kai ba ga su na zo da su ranka dade ai duk inda kuɗi yake to me kuɗi yake ba a jefa haba ba nan ne fada ba gaskiya ne to kuma sarki ya kai wawa ka kai wawa ka je gurin Adamu mai nama an gama ranka ka ce saniyan nan to ga ci kusan yawa wannan kuma ka shiga daga soro sai mun zan zo an gama ranka yawa shine to a kawo na bikin nadin Allah ka saurara haba dan Allah ka je gurin Hajiya an gama ka ce kudin nan da na shigo da su jiya dan daman nan karami ka kawo sai ayi magana na ce ka koma can gurin ka sarki ya ce tun da zaka koma kana zaune tsohon liman ritaya tsohon liman koma mana dawo sabon liman dawo mulki kenan dawo sabon liman zaman ka ranka dade wannan zancen za a yi shi haka sabon liman to kaga dai Allah ya baka muna daka ko ba gaskiya ba saboda haka duk abin da ka yarda duk abin da muka habarta maka shi za a yi jama'a assalamu alaikum amin wa alaikum assalam mukami da magado ne wannan gaskiya ne kowa ya san gidanmu idan kakana na karatu balbelu ki tashi sama ai mun sani a gidanku a kuta fara yin izu biyu to ware kuwa gaskiya ne Allah ya jiga ka kakanku ba na mantawa a soro daman da tafai ne yayi sallar magarba ina sallamewa
suka wa'idi suka danne shi ajalin sa kenan anan ya mutu anan ya mutu anan umman sa anan kakan sai mutu ban Allah anan kakan sai mutu littafin ka tune kan shi sallan nan aka zo sallan nan a dinga rage jan sura da doguwa shakuri mai yawa mu yanzu daga Fatiha sai mu da hamata saboda abin ina so sallah dai wannan yanda aka yi alwala da komai minti 3 da alwala da sallah minti 3 wallahi a nan da na ganki a dandali a wajen bikin nan ke da Bilyamin ba karamin so samun zuciya ta kai Salisu kenan ya kamata ka ban kyakkyawan shaida domin ka samu kyakkyawan sakamako kai kanka ka sani babu wani ɗa namiji da nake so bayan ka haka ne hannu ni abin tsoro yake ba ni na rasa yaushe ne hakan ba zai cimma ruwa Allah ya baka yi wa rai ai ni ban ma maganar ba ina yaro Salisu dan gidan mai kari gashi can ja'iri suna da shi ne naji har yanzu baka ce komai akai ba idan gari kenan ai mai rawa a duhu ya saba da lalibai a kware ku ai ina sane ja'iri na bar masa kofa so nake sai ya gama shiga rufe da shi Allah wallahi ai to jin kunne na ina jin yaro yana bulaguro kaga ga dukkan alamu dan karamin attajiri ne ka ai idan gari shi yasa mutane kowa ya taso sai ya ce Hannatu yake so kowa ya taso ya ce Hannatu yake so a zaton su za su ci dukiya ina tunanin gobe zan shiga bani dan zan je in karɓo mai martaba wani sako ko me zan so ma masoyiyar tawo yanzu ma da kuɗin tambaye ka kama ji ko kaga shaida sa Alhaji dan naga sai kallon mu suke ta fama ka san bai so ya ga ina irin dadewa a waje kin san mahaifin naki ne da na je wurin shi sai ga yana ɓata rai shi yasa ba na son zuwa gaishe shi to dai yanzu na ci gobe za ka je gumi shi za ka dawo a goben zan dawo Allah ya dawo da ka lafiya ko me ka siyo min abin da ranka yake so ni ma shi nake so to yanzu ban tashi ji tunda kin bukata haka barin je gaishe da mahaifin ai hikima ita ce ganga wannan haka yake Allah ba bi ta da jibgawa assalamu alaikum wa alaikum salam barka da huta kana lafiya ya tsohon naka to madan baka tafi gida ba kenan yau na ce barin je gaishe to ya isa haka tafi gida maza Allah ma ne je ci ana gaishe yawa ka je gida maza kai yaro Allah inda aka samu jama'a nan ake fafa kaga wancan ya gajere ya yi wallahi ta tafi me haka ne kai da muka zo mun za ka business mu kana neman kawo mana wannan ba hira muka magana ba wani ne ma a cikin garin nan yanzu daidai guda daidai na ce ina so wani laifi ne ba komai kawai dai ina son san sunan ki Musulma na tambaye sunan babana ba ki wani ke magana ba ita wannan sunana ne yar liman garin na gaskiya sunan ki da daɗi amma a cikin nanan wanda na nake na Aisha na Khadija na Firdausi ko na Mariya na Hadiza na Hadiza idan ba za ki damu ba dan Allah mallam idan kana buƙatar ganin ka je kofar gidan sarauta yayin sauri nake a kan hanya dan tsaya ma nan ba ki damu ba ki ba ni mun
Na amince? Na amince. Gaskiya malam Juma, da Allah mu wannan ba fa wanda muka zo kenan a garin nan ba. Magana gaskiya. Ka bari idan muka gama abin da muke yi sai kai kula-kulanka. An riga an yi magana tun a can. Kai baka san soyayyen wucin gadi ba, short time alaji. To ina zaka shi time a nan garin? Ina zaka wuce time a nan gurin? Kafin mu tafi zan tafi da ita ne? Harka dai in kana so ka harka mai kyau ba a sa mata a ciki da wani. Da kuɗi suka zauna, kullum sai na ci kaza, kwai, madara. Wallahi ni kaga na samu kuɗi, ka san me zan yi? Me za ka yi? Irin wa'annan motoci. Ba ma daga kwatana ba, daga irin America zan sa a rika mun odan su. Wallahi kawai ina son an mayo ma an yi ma order. Yalla bai. Na? Wata baiwa Allah na nan gudun tsaye tana jira ka. Kai wata jarababbiyar ce kuma har ta gano shi ka biyo kina. Lai ba wata bace ya gidan limaci. Gidan wa? Na nake nan. Ka ji ko? Ka gani ko? Ita ce yarinyar da nake gaya maka, ita ce jarababbiyar da take so ta fata mana harka. Kullum tana biye da shi, shi ma yana biye da ita. Je ka da Allah. Je ka. Je me. Je dai. Ka tafi ga wanda zai hana ni zuwa. Shi ma ya je ka. Je ka dawo. A tura na ka shige. Bari ka mu ba za mu yi da wannan kaskancin ba. Mu ba abin da ya kawo mu kenan a garin nan ba. Ta ya za a Ya abu mun zo neman sa. Kawai ka ringa biye mota yar iska. Nana? Na'am. Allah. Ke ce? Amma na yi mamakin ganin ki faɗan anan guri. Menene abin mamaki? To ai ni ban taɓa tsammanin cewa zan ganki a nan gurin yanzu haka. To yanzu ai sai ka fitar da tsammanin ko? Na fitar da shi fitima kuwa. Ina zaki je da kwano haka? Abinci na kama. Abinci? Ni? Ko ba ka ci ne? Duk abin da ya fito daga hannunki ai dole in ci. Kai wani irin banza ne ne? Me haka? Wace ce wannan? Nana ce. Budurwata da nake so. Ke bannan. Ko ba kya ji? In na ƙara ganin ki anan kya ci ubanki. Ni kuma ci uwa ka ba? Au, haka ne? Dan me zaka zage ta? Bannan. Fice mana. Ka daina min. Nayi maka. Ka daina min. Nayi maka. Nana. Na ce nayi maka. Ka gani ko? Idan ba su mun yi bala'i da kai ba Allah ya tsare. Mu yi da abin da za mu yi ni da kai. Ni shikenan. Burinka ya cika yanzu. Ka bata min rai, ka bakantawa abin da nake so zuciya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nema haka. Saboda na ne maka da take. Zai iya janyowa ka bayyana mana sirrinmu ta sani. Banda dabbanci irin naka, duk wani abu mai kyau tun muna birni kafin ma mu zauna daga waje na ake samun shi. Har yaushe kai hankali da tunanin da zaka hango wani abu da ba ni zan hange shi ba. Haba nawa kai banza ne. Nema haka ne saboda mai zuciyar ta yi baki ko kai a rage maka annashuwa a kanta sai mu dan samu saukin abu ba na yi bane da in tozarta ka. How did you see? To shikenan. To ka sani sai ka bata hakuri. Ni? In ba wa hakuri. Sai ka bana na hakuri. Wallahi ba zan bata hakuri ba. Ba ƴan liman ba ko ƴan riga malam masallaci ce. Wallahi ba zan bata hakuri ba. To shikenan. Ni kuma in dai kana so ka ƙara ganin annashuwa a fuskata wallahi sai ka bata hakuri. Haba. Nace haba. Ba zan ba. Nace ba zan ba. Na masu. Ya suna ka fuka? Sana Ma'azu. Ma'azu. Sani. Ma'azu. Anan ko? Ma'azu Liti ba? Ma'azu Liti. Ma'azu Liti nake. Nuni ne wata ba? 4,000. Sun cika? Sosai ma? Sosai ma? Wannan abu ya yi daɗi. Kai ba? Tare muke. Ba ko ne. Tare muke. Ni da kawo shi tare muke. Okay. Ai na gaya masa. Ya mun zo tare da shi ne ya bar labarin da basa. To ina so in ji yadda abin yake ni ina da tifa yashi. Ina son in ji ya abin yake kasancewa. A'a to ai ba ma karɓar motoci, kuɗi muke karɓa. To sai an bayani. Ka zo da kuɗi? Eh, Nawa ne? 10,000. To.
ai ga zahiri shi ma bayani ba. Ya gaya min tun kan mu zo. Yanzu idan ka bada wannan 10,000 sati mai zuwa zaka zo karɓi 20,000 ko? A sati ɗaya? Ta zama 20? Insha Allah. To bismillah. To kawo. Da sunanka? Malam shi kan. Okay, shi kan ko? Dama goma ce. Goma ce dama. To suka sani a nan ƙasa. Kai sani mai kyau ba dan ba masu a zo wasu abubuwa. Murmushi zaka yawa yayi ko ai in ya tashi tawowa tare za mu zo to akwai yar akwai matana zan sai da ita ta yadda a zan sai da ita tare za mu dawo ai barkaci ai akwai wani abu idan ka kawo mana ko ba ka wani idan ka kawo mana customer kana da 500 kana 500 a kai kuma yanzu wannan kuɗin da aka baka ba idan ka mai da haka 8,000 zaka kwasa a kai da Allah ne a kai kan ga musu bari bar muku 2,000 bari bar 2,000 sai in tafi da biyu saboda tamatan ta tabbatar da gaske ne to shikenan gaskiya kana kan sana'a ne wannan ai shi wannan da shi zamu tafi ina ga ai yau to kaga sai ka ƙara yin sa sunan ka signing ko signing ka da muna da hotonka da kuma kai pasting akan ma'azu go mun gode fa sai mun gode sai anjima lallai an samu customers a wannan insha Allah ai wallahi ina zuwa gida murja ko ta yadda ko ka ta yadda zan sai awakin kan ko ta yadda ko ka ta yadda zan sai awakin kan barkai musu tura mana kowa zai samu tun da zamu nan gurin ni da ke fara shiga burjini kowa zai kawai tun fajiri imi dofa tun fajiri imi ba dai mai gari bane ya aiko tabbijan wallahi abin ya tabbata ko ai yalla bai ni ne nazo da kaina wallahi ni ne nazo da kaina wato mata na ne ta bani labari cewa wancan satin ta sa 500 ta zo wannan satin ta kwashi 1,000 kai abu mamuda ina mata ka ce wallahi mata na ne ai abin ya bani babaki tabbijan yanzu duk abin da na sa sati mai zuwa zan kwashe ninkin shi sosai kuwa yanzu nawa ka zo da shi ne to yalla bai bari in gaya maka ni dai manomi ne noma ne ma yi tun ruwan bara nake ta tara kuɗi na naira 10,000 ga sunan na tara su yanzu zan bada su sati mai zuwa kenan zan kwashe 20,000 insha Allah magana ya ƙare ya sunanka anduwa babana mamuda ai sunan babana ne na rikewa to yanzu ke ta hannu ana ƙari barin kwaskun mu da bizan to yalla ba ni ban zai da sa hannun ba ba ai boko bane a ni ban yi boko makaranta ne na yi game ai mu yalla bai nan ban da sana'a komai sai noma ya sai to mun shi ya yau bari mun ya zuwa ranar to bayan sati da kamar yanzu yau sati da rana ita yau lahadi za ka zo daga safi zuwa yamma to yalla bai yanzu abin da na so da kai dan Allah dan annabi ka kudin nan wallahi tallahi kudi na ne wanda zan sai yuriya da NPK satin nan mai zuwa na so in zo ne da sassafe taki kenan jiyan nan ne an mana ruwan karya rani za ka saya da yawa kaka da mu na gode da sai biyu yanzu ka gano za ka saya zan sai 4 to magana ya kare Allah kike irin wannan mun gode yawa sai gode to shikenan shi wancan ba zai ba ka da nake ni fiyana daban ne to abto ni ma ban san shi ba okay to sai an jima sai mun dauka tare muke to Allah bai sai an jima wallahi magana ya kare wallahi ai shikenan kana ganin wannan kada yana bin yalla bai kasi ne ma ko wani abu yake so ya samu ya fara shi ma kai na gaji zan shiga cikin gari yanzu ka ci gaba da wannan to akwai wata yarinya da na gani kuma an mun kwatancin gidansa da kuma yanzu so nake in je in same ta kaji an zo wajen
kai da muka yi maganar nan bismillahi mun yi maganar nan cewa mu arziki muka taho nema ba za mu biye bane kai abin nan baka da komai baka da sana'a komai tantirin ka kake amma maitan matan ka na jaraba gina na arzikin ka a nan din ma mun zo kuma ba za ka bari mu samu dan ɗaya bace a nan ni dai ina so in jama kunni in ba so kake wannan abin da tona billahi naji abin da naji da Allah to ina dai ga mahaji yanzu abin da za a yi to matsala ta biyu kuma shine yan garin nan sababbin kuɗi suke so to saboda haka ya kamata wani ya shiga cikin gari ya je ya samu naira 50-50 naira 20-20 naira 100 sababbi haka ba sun birkicewa wallahi ba matsala ni sai in ji ka je ka dawo in ka je ka dawo ni kafin nan na ga wannan abin ni sai in shirya in shiga cikin gari next garabasa kai mai garabasa cicca mai garabasa cap mai garabasa kai mai garabasa tare shi mai garabasa kai ya mai garabasa garabasa mai garabasa cap mai garabasa cap mai garabasa cap mai garabasa garabasa gara mai garabasa gara mai garabasa kaya mai garaba kai kutare mai garabasa cap mai garabasa cap mai garabasa kuci mai garabasa gara mai garabasa cap mai garabasa mai garabasa mai garaba mai garabasa mai garabasa kuci mai garabasa mai garabasa kutare shi mai garabasa kuci mai garabasa kuyu mai garabasa